Wannan shine full bidiyon yadda za ka dinga samun 3,000 zuwa 5,000 da WhatsApp update akan wayanka ba tare da ka sha wuya ba. Ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na tabbata zai amfanar da kai. Full bidiyo a haɗe da link yana cikin Telegram da kuma WhatsApp. Idan kana da Telegram, za ka shiga cikin Telegram naka sai ka taɓa can wajen searching kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon. Sai ka yi searching na King Umar Crypto Update. Da zarar ka yi searching na King Umar Crypto Update zai fito ma shi kaɗai, shine mai mutum 2,000 da wani abu a ciki. Da zarar ka shiga ciki da ka sami full bidiyon a haɗe da link ɗin. Full bidiyo da kuma haɗe da link, wanda duk lokacin da muka samu wani free update mai kyau da kuma labarai akan crypto masu daɗi muna ƙoƙarin saka su a ciki, wanda har in kana cikin wannan Telegram channel ɗin na tabbata za ka amfana. Za ka samu ciki ga full bidiyo ga kuma link ga komai da komai, duk wani sabon free update muna sawa a ciki. Idan a cikin TikTok kake kallon wannan bidiyo, ka duba bio nawa da ka samu link na WhatsApp channel namu sai ka yi join nashi. Idan a TikTok kake ganin wannan bidiyo, ka tafi cikin bio ga link nan da muka ajiye shi sai ka yi join nashi. Da zaran ka shiga link ɗin zai kai ka direct cikin WhatsApp channel namu. Da zaran ya kai ka cikin WhatsApp channel namu direct, abu na gaba da za ka yi da kai kamar haka, sai ka yi following. Bayan ka yi following, abu na gaba da za ka yi sai ka buɗe notification naka, shine dai baka daman duk lokacin da muka yi posting za ka same shi nan take. Idan baka buɗe notification naka ba lalle ma ka san ana sake update a ciki ba, amma da zaran ka buɗe notification naka duk lokacin da muka yi update za ka sani. Aikin comment da sharing wannan bidiyo domin sauran 'yan uwa su amfana. Na gode.